wayo ni wa Allah. Alhaji. Ya aka yi na kana wani. Ka zauna mana Alhaji. Ina so in yi miki wata tambaya. Amma sai kin yi min alƙawarin za ki faɗa min gaskiya tsakanin ki. To dama can ka ba na da gaskiya. Duk abin da ka tambaye na zan faɗa maka gaskiya. Kuma daidai nake da faɗa maka. Da wannan ka zo? Wace irin tambaya ce wannan? Ba shi ne amsa tambayata. Wane ne mahaifin Khadija? Ban gane ba Alhaji, wani irin tambaya ne kake min wannan? Ko kana nufin Khadija ba ta da uba ne? Ke, ba fa kama kame ni jiki ba. Shi sa na tambaye ki, kin yi alƙawarin zaki gaya min tsakanin da Allah? Wannan ita ce tsakaninki da Allah, wannan ita ce shine ita ce amsar tambayata. Sarkulle? Ni wannan al'amari na kai yana bani mamaki. Dama fa an ce idan sanyi ya zo lokaci yana juya ma dan adam. To ko kai ma ka juya maka ne, shi yasa ka zo min da wannan magana. Kin ma ka dole. Ga yamma amsa magana ta. Ki ga mu amsa tambayata. Ka san me? Tunda kana nufin ka nuna min Khadija ba ta da uba ne. Kana nufin ka ce Khadija shegiya ce, amma yanzu zan kai ka inda za a dauka min mataki. Kotu zan kai ka. Na riga na faɗa maka. Don ka shirya za mu je gaba kuma za ka ba da labarin abin da kake so ka faɗa a nan gurin. In ma tsinin ya ce aikin fi ni sani. Amma shi ke tun da kike boye mu. Haka ka ce ko? Haka ka faɗa ko? To ka shirya jeje nake da kai. Kana nufin ƴata shegiya ce ko? To shikenan bismillah. Shari'a daga nan haƙƙi. Kiya ne. taimaka min da Allah ina neman aiki ka san baka san da ba ban san ka ba to insha Allah haduwa ta da kai zai zamto alkhairi ina neman taimako dan Allah a taimaka min a dauke ni aiki ko da dan abin da zan samu in ci abinci ne ba za mu dauke ka aiki ba saboda muna da mutane da dama taimaka min mai gida kaga kawai kaka da min malam kawai kai hakuri ba mu dauke ka aiki ba to na shikenan yanzu babu wani abu da za a iya yi mai gida kawai kai hakuri ba za mu dauke ka aikin nan ba kai hakuri
Kai almajiri ne? Baka da. Alhamdulillah. Dama amma ce in karɓo mata namba. Okay to lambar nan ba? To ina zuwa bari mu ga. Yanzu nan ne waya nan baya. Amma ina tunanin ko na yadda wayar shirin wannan ɗaya. Da Allah bari in koma baya dan jira ni minti biyu. Ina jin na yadda waya kuma gurin baya. To ba da mu. baiwar Allah kuma tana gun Allah ta miƙa kuma ga Allah yi taimako don Allah ɗaukin kawai wa Allah baiwar